ke muku sallama irin ta addinin musulunci. Alhamdulillah, la quwwata illa billah. A tare da ni akwai malama Maimunatu wadda za mu magana akan yanayi na aure, tun daga neman auren yadda addinin musulunci ya tanada, in Allah ya so ya yarda. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له. أما بعد، na san wani zai iya tambayar me ya ja hankalinmu akan mu tattauna wannan maudu'i na maganar aure a kai tsaye. Alal haƙiƙa maganganu sun gabata daga Qur'ani mai girma, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa malaman fiqh. Ya zama dole, ya zama wajibi ga kowane irin mutum musulmi ya san menene abin da zai yi, idan kuma ya abin nan menene sakamakon abu. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala da yi bai ban mu karazi ba, ya yi mu ne akan ka'idoji, ya samu rules and regulation. Bayan da za a yi kai abu ba tare da ka san menene mafita ko menene feedback ɗin da zai dawo maka ba. To ala ayi hali wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Baya halatta ga kowane idan mutum ya aikata wani aiki sai ya san menene hukuncin Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada akan wannan aiki da yayi. Na farko kenan, misali kaga wata baiwa Allah kana son ta da aure kuma sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuni akan ai wannan sunna tashi. Har yace wanda ya aure ko wanda ya raya sunna yana tare da mu, wanda kuma ya kira ya sunnan mu to baya tare da mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ya zama abin kyama, abin tare abin Allah dai a ce manzon Allah ya ce ba ku tare da shi. Dan haka idan da hali ya kamata a ce kowa ya samu, idan ya kai minzali na aure din cikin ikon Allah ya samu ya aure. To ya ake neman aure? Ya addinin musulunci ya nuna akan neman aure tun daga farko har a ce matar ta zama mallakinka, ina nufin ta je gidanka. Abin da zai faru a farko, idan ka ga mata ko yarinya tana akan hanya kana so, matsayin kana namiji, kai da dukkan abubuwan da ya kamata a ce mata ta kirki tana da su, to ba za ka je directly wurin ta ku magana ba. Wannan haramun ne a addinin musulunci. Za ka je ka samu wani wanda zai maka iso a zuwa gidansu kai magana da mahaifinta kai tsaye. Idan kai magana da mahaifinta zai baka izini na ka je ka ganta ku daidaita. Idan kana son ta, idan tana son ka, fa lillahi alhamdu. To daga nan in ka ganta tana son ka, kun fara magana da ita kun daidaita, haramun ne keɓancewa daga kai sai ita. Na farko kenan. Bayan wancan neman izini da mahaifinta ya baka, to haramun ne ka keɓance da ita. A addinin musulunci haramun ne. Al'ada ma a ƙasar mu ta Hausa akwai lokutan da idan kana da yarinya ka je gidansu, to ba za ta fito daga kai sai ita ba, za a turo wani ɗan rakiya ko da ɗan yaro ne ya ɗan tsaya tare da ku. Wannan ɗabi'a ce mai kyau, wanda kuma yanzu za ka ga an bar amfani da wannan, wanda kuma ba haka bane, ba abin da ya kamata. Ala aƙalla a ce an turo yaro ko da ɗan shekara 4 kuna ganin shi, saboda Bahaushe ya ce ido ku gani. In Allah ya so da shedan ba zai yi al'adun ku wani abu wanda ba na kyautawa ba. To idan kuka aminta da juna, kuna son juna, mahaifanta za su ba ku wurin da ya kamata a ce kuna magana da ita, sannan ka san yadda za ka yi magana da ita. Gobe ce na farko kenan, kana da 'yan uwa mata, ka sani tarbiyya idan ka lalata tarbiyyar mutane, wanda kuma hakan ba shi bane abin da ya kamata. To na ganki ina so, kin aminta da ni, fa lillahi alhamdu.
kafin gidanmu su so mai magana da yan gidanmu akalla sai an fara duba wannan alaƙa ta ya take ya fahimtar juna idan an gano wannan falilahi alhamdu to alhamdulillah daga nan idan soyayya ta yi ƙarfi kun fahimci junanku sai magana aure ta shigo tsakanin gidajen nan guda biyu wanda kuma magana ce ta manyan mutane da mahaifin da mahaifinsa bismillah idan kuma an riga an yi wannan magana alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kamar yadda dai kun yi da Abubakar so masha Allah abinda ne yanzu rayuwar nan ta kunsa akan mace-macen aure abin da yanzu wanda ya zama ruwan dare maza suna da laifi haka mata ma suna da laifi saboda a yanzu ma wata rayuwa ce wanda muke ciki wanda wani namijin ya mai da mace kamar rigar sawa za ka ga ya auri mace to ganin ya fita ko yana da mata kuɗi ganin yana da mata kuɗi ya ce ya ci a sunna amma ne saboda hange irin da 'yan mata yanzu waɗanda suke ganin yake yi matan shi na ciki ba su da qualities ɗin da macen da ke waje take da shi ya kyalla ibiya yana iya zuwa ma yana iya samun cikin uwar gidan shi ko ƴaƴan shi da kuma arziki ne ko da suke ko kuma ta jira bakin ciki ne da aka saka za mu ga ya ce ya saka bayan ya sake ta sannan kuma sai ya je ya samu budurwa ya aure yana iya zuwa fitar wasa mai rayuwa daga ma har ta iyalin shi gaba ɗaya babu kwanciyar hankali kullum tashin hankali amma wani lokaci so yana iya rufe wa ido ya rasa gane matsalar to su kuma mata abin da ke ƙara su rashin biyayya ke ko kin tashi kina soyayya da namiji ba ka sanya za a yi ta mishi ba ko kuma ya tsare miki ci da sha babu iya Allah kina hangen na wata ko kuma ki ga aboki yake tana sa sukarar da ke baki sawa ki zo miji bai da halin shi ki zo ki matsa mai ki ce ke ala dole irin ne suturar da waccan ke sawa ita kike so ya sa iya kawo miki ki sanya ko ta halin kaka in ma ya kwanta da kanshi ko ya hana iyayen shi ko shi ya hana bukatun kanshi ya je ya kawo maki ba ki san ko ta wata rayuwa ya samu a nan kuɗi ba za ki kan ba ki da tunanin da za ki ce a kai ka samu kuɗin nan ya haka me ya faru ke dai kawai a kawo maki kawai saboda amfani shi to ita rayuwa abin da take so a tare a rufa ma juna asiri yanzu macen sun kai ya zama ruwan dare saboda ni ina da yakinin akwai wanda a cikin wata ɗaya aure mata uku kuma ya rabu da mata biyu ni shaida ce amma kuma ba abin da yake damun shi har ma ana cewa shi yana da hankali ko aka san haka to abin da mu mutanen Hausawa ba su la'akari da shi ba su fuskanta yanzu a cikin yarurruka da dama ba a taɓa jin ko an ce ga wannan ya saki matar shi su suna aure na alƙawari ne kuma su ba a mata biyu mace ɗaya ake yi sai dai in ka fita waje can kai budurwar ka bata gani ba bata san an yi ba amma su za ka gani wai yanzu ke ni ina tare da matata a ina da hurumin da zan yi mata kuɗi ba abin da ya dame shi za ka cikin yarurruka ba ruwan su da ka ba su taɓa jin ko da a ce wai wannan ya aure ta ya sake ta sai dai a ce yana da wata macen can waje to ba ma su ba kasance kai kana musulmi ma kai kishin addinin ka kakka yi da akari wai dan an ce kai mata kuɗi bari ka rabu da wannan ko ka auri wannan in ka auri wannan za ka samu kuɗi kai cike da wannan duk haka ba shi bane ba kawai a tare a rufa ma juna asiri su kuma matan da kansu su ma suna da kishi wanda yake kasancewa ne idan kika tashi da kishin jahilci wanda ɗan miji kuma zuciya ta ɗebe shi saboda maza duk da haka su ma suna da kishi amma na maza fi su kuma mata kishin hauka ke ɗiba su da an tashi sai ka ji an ce za ka me kake yi ma duk irin shekarun da ka ɗauka da ɗiya mace ana lura da a matsayin shi ne mijin kuma uban ya aiki amma kina iya kallon shi ce me yake maki ƙarshe rashin tunani yana iya ɗiba ki kai shi kotu ƴaƴa sun shiga tsakanin saboda a raba auren kuma ki zo duk soyayya da yake yi maki kai kin fita ran shi sai bayan kuma an raba auren daga baya kina ganin idan kika rabu da shi kika fita za ki je ki samu wanda ya fi shi
to duk wanda zai aure ki a jawara zai aure ki kuma ba saurayin da zai aure ki a matsayin ki zama ke ta farko kina iya zuwa ki a faɗa mu gidan mai mutum biyu in kin fito sai kina ta ɗaya kina iya fitowa wani ya tafi da ki kina iya fitowa ko in Allah ya tashi wani ya taɓa ku da ki ko wani ya cike ta huɗu da ki wani ma ba auren zai kawo shi wurin ki ba gani zai yi to me ya rabo da ke daga gidan mijinki kika tashi kika zo kike so ma ya aure ki to abin da mata ke ba sa ganewa a rayuwar nan yanzu komai haƙuri ki su duk wanda ko iyayenmu da haƙuri suka kawo lokacin da muke gani da daɗi ba daɗi su zauna to ya kamata a tare a rufa ma juna asiri ko in kika tashi kin samu kin aure to ki zauna saboda baki san su yawancin 'yan mata wata rayuwa suke fuskanta a yanzu ba sai in kin fito ne ko kina jawarci sannan za ki gane ki situation inda za ki shiga fi na wata budurwar ma saboda ita budurwar wata ba ta yi auren ba wata kuma ta yi auren shi aure dama yana da matakai idan ka tashi auren mace yanayin tarbiyyarta iliminta duk da akwai kusan ɗabi'u kusan sun kai ƙwara bakwai wanda aka lissafa ɗa namiji idan ya gani wurin biya mace yana iya auren ta domin su wasu suna yin aure don kyau